gari safiya na taso sani ɗauki hanya ta labarin zuwa Bauchi na je na tare da 'yan mata ciki har da wacce muka yi kauna. Ina da ra'ayi da yin aure idan na samu mai sona wacce za ta ban kulawa ta kare duka mutuncina na ce da ita matata kira ni angona. Na yaushe na ta na ce zuwa garin Bauchi haɗuwar mu ne da ita a yanar gizo babu wanda zai iya gana kan sai na ambata. An ce 'yan mata na Bauchi suna da kyau da soyayya ga da ɗaɗin kalami suna da taushin murya. Can za ni garzaya na je na fara soyayya a ra'ayina mata da ni da su ba ƙarya na samu soyayya ta gaskiya na samu mai amana mu ji daɗi nan duniya komai na wana ta ne sarauniya gindiya sabida so da zamani sai an sani duniya. Dangi na ba su labari ne gamo da jarmiya a jihar Bauchi ne na samo sarauniya. Ina ma na samu wacce zuciya ke so kiraye ni komai nisan inda nake zan taso kuda da zamani kaya na dukansu zan kwaso ne wanka sanan na ci gaye da turare zan feso zo gare ki ni ne masoyin gaske na kauda damuwa a zuciyar ki nan take dai na zo garin Bauchi muna tare masoyiyata muna tare.